sautukanka. Me sautin shedan? Me sautin shedan? Wa ya taba ganin shedan har suka yi magana ya iya gane sautinsa? Amma ka san akwai shi? Waye yake musun ba shedan? Akwai shi ko? To malamai za su gaya maka waye sautin shedan. Idan kana neman sautin shedan, ga abinda Imam Ibn Kasir yake faɗi, yake cewa menene sautin shedan da Allah ya faɗa? Kila a wani faɗin aka ce huwal ghina, ita ce waka. Duk inda ka ji waka sautin shedan ne, ko mutum ne yake yin ta, ko mutum ne ya saka jitarsa yake kiɗa, 'yan mata suna rawa, wannan sautin na shedan ne. Ka san kuma ba dama mu ki yadda da sahabban da suka wuce kai mu yadda da kai. Ƙarya kake, wallahi ba za mu yadda da kai ba, wallahi ba za mu yadda da kai ba. Saboda haka duk kiɗan da kuke ji a FM radio din nan, wallahi sautin shedan ne. Ko kana so ko baka so sai an faɗa. In ka ga dama ka yadda, in ka ga dama in mun tashi ka ce ƙarya suke. Wallahi tallahi sai mun gaya maka, sai mun gaya ma, wallahi sai mun gaya maka, saboda Allah ya turo mu gaya maka, ba ruwanmu. Yawa, ni yanzu na riga na gama rayuwa, na yi aure, na haihu, na yi gida, na yi mota, na shiga jirgin sama. Abin da ya rage kawai mutuwa. Billahi lazi, ina gaya muku, abin da ya rage kawai mutuwa ce, kawai mutuwa ta rage, ba wani abu. Saboda haka dole a gaya maka gaskiya, ko kana so ko baka so. Wannan shine kawai. Dan haka malamai suka ce me sautu shedan? Imamu Mujahid yace huwal gina, ita ce waka da kiɗa, waka da kiɗa. Ba kun bubbuɗe tashoshin ba, kuna nan kuna ta ji ba, da 'yan mata da yara ƙanana, kowa yana kaɗawa da jita, ana rawa, ana yin waka. Sautu shedan ne. Wannan shine shedan zai maka hari da shi. Ya kawo harin ko bai kawo ba? Ya kawo, ko kana so ko baka so, ya kawo hari kuma ya kama ka.